আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। ইয়া ওয়া বারকামু দে ইয়া সানন বারকামু দে সাকে কাসানচিওয়া চিকিন ওয়ানান চ্যানেল মাই আলবারকা টেকেকেটি আরব টিভি। ইয়া ইনশাআল্লাহ তাআলা ইয়া ওয়া মুনা দাওকে দে ওয়ানি মুহিম্মান মাগানি ওয়ান্ডি ইয়েকি লালাতা সামু ইয়েকি karya samu yake bata sihiri a su da yawa yan uwa shi in an ce an maka samu ko an jefe ka ko an maka wani sihiri ba dole sai ka kwanta ba magashi yan baka lafiya a'a ba shi kadai bane kake gane an maka samu ko an jefe ka ba ta wannan hanyar bane kadai su da yawa za a yi maka samu ya kasance dukkanin lokacin da ka tashi aikata wani aiki wani wanda ya kasance na ci gaba ne a rayuwanka wanda zai baka ci gaba zai baka nasara sai ka ji baka iyawa sai ka ji kasala dukkanin abun da zai ja maka wata nasara da wata ɗaukaka da wani abu makamancin haka na arziki sai ka ringa jin kasala ka ji duk ka ji baka iya shi to wannan ma sammu na da tasiri wurin sa wannan kasala a mafi yawan ayyuka na alkhairai da na samun alkhairai sammu tana tasiri sosai wurin saka wannan lura don haka ƴan uwa yana da kyau a tashi tsaye a ci gaba da neman dafa'i da irin wannan magungunan na sammu na bata sammu da sauransu saboda yanzu magunguna ne muke badawa a wannan shago za ka ga gashi an bada kana so ka yi kullum sai kai ta zakai sai ka ji ka kasa yi gashi kana duba amma za ka ji ka kasa yi shin ko ko wurin kasuwarka ne za ka fita sai ka zo za ka ringa hita sai ka ringa jin kamar ba ka lafiya ko kasala ko ta lulluɓe ka da ka je ba sai ka ga ko da ka je sai ka ringa baro kasuwar da sauransu to duk sanmu na kawo haka to din kana jin irin waɗannan abubuwa da makamantansu to yana da kyau a daure aikata wannan sirrin a shi wannan sirrin abinda ake rubutawa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura shine ake rubuta wannan ayace ake rubutawa kafa dubu ɗaya kafa dubu ake rubuta ta idan aka rubuta ta kafa dubu sai a wanke da ruwan kaikan gero sai a sha ruwan kaikan gero ake dan jika kaikan gero dan dauki yan mintuna sai a tace ruwan sai a wanke rubutun sai a sha ana dan jera wannan ana jera wannan a jera a yi samu a sha rubutun a yi rubutun a yi tsawon sati guda to insha Allah ana rabuwa da samu da wata jiba da ikon Allah da izinin Allah sannan hanya ta biyu shi ma ana rubuta kafa dubu ɗaya idan aka rubuta shi kafa dubu ɗaya ana samun kainuwa da ganyen bado idan aka same su su ma in suka aka aje suka bushe ana dake su su zama gari idan suka zama gari su ma ana rubuta kafa dubu suma sai a wanke rubutun sai a zuba wannan garin nasu sai a ringa sha to shi ma insha Allah ta'ala ana rabuwa da samu baki daya tana ana lalata sai ta wannan hanya shi dafa'i ya kamata a tashi a ranga neman saboda da yawa an baka da dafa'i ma to jalubinka sai kasance baya tasiri bi ma'ana idan baka da kariya a jikinka sai kasance dukkanin wasu abubuwa na alkhairai da kake so na arziki su faɗo maka sai ga sun karanta suna karanta wurin faɗo maka sabbogin sai ga sai a hankali saboda baka da dafa'i jikinka sosai to da yawa akwai cancan dinnan akwai abubuwa na dafa'i da muka babbada a daure a ringa yi saboda dafa'i yana da matukar tasiri da matukar amfani a cikin jiki so da yawa wani zaka ga ba ruwan shi ma da harkar jalabi ko wani abun ga dafa'i kawai yake sha ya koshi saboda in ka sha dafa'i ka koshi na ga jalabin ma da kanshi yana zuwa
abubuwa suna ta bubuɗe a kanka ina saboda kana da babban kariya, duk wanda zai yi maka wani abin sharri ma sai dai ya zame maka alkhairi, shi sharrin ya koma mai. Don haka yana da kyau ‘yan uwa a tashi tsaye a jajirce wurin kariyan jiki da sauransu. Insha Allahu a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake kasancewa a wani bidiyo, sai a yi likin, a yi sharing, saboda ‘yan uwa a samu a amfana da ikon Allah da izinin Allah. Mun gode da kasancewa da wannan channel mai albarka ta KKTR TV. Ma'assalam.